Auta waziri dan aka raba kada ita zaka iya kuka kuwa. Ah, wace irin rijiya? Rijiyar ma me dauke da kungiya. Shin wai dan ka aure ta zaka yi ladama kuwa? Naga kamar ku dan hade ki dan bashi rata mana. Saboda me ka taba karata? Mafarkin ka zai tabbata amma kana fargaba ai. Wanda ya tafi masoyiyar ka zaka barshi kuwa? Shin wai ita wace ma a wajen ka? To saboda ni.